أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwanmu wannan lokaci mai albarka muni wa Allah godiya bisa haka muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi kyawawan ayyukanmu kusakuranmu Allah ka yafe mana Allah ka ba mu ikon gyarawa Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take Allah ka ba mu ikon binta Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take Allah ka ba mu ikon guje mata ƴan uwa masu albarka ina muku fatan alkhairi cikin wannan lokaci kamar yadda kuke bibiya wannan page din ya fi mai da kai gurin maganar aƙida ya fi mai da kai gurin yaƙar shirka ya fi mai da hankali gurin magana kan tauhidi ya fi mai da hankali gurin tattaunawa da kuma bayyana miyagun aƙidu ya fi mai da kai wajen irin waɗannan abe baɗai ban fiye son da ringa tattauna irin wannan ƙadaya ɗin ba gaskiya ba wai dan ba ni da abin da zan faɗi ba ne ba wai dan ba ni da wata fahimta ta wata karan kaina ba ne a'a ina lura da abin da al'umma suke kishinsa ina lura da abin da ya fi damun al'umma kuma shine mafi illa kuma shine mafi girma wannan yasa zaka gani wa'insu abubuwan suna faruwa ban fiye yin magana akai ba wai bani da abin da zan faɗi bane ba na so na zama cewa kan komai sai na yi magana ba na so na fi mai da hankali kan karatu inda kuma zan yi magana da na fi masu maganar faɗin abin da yake cikin zuciyata amma lura da abin da yake damunmu muke kishinsa shi yasa za ka ga wa'yansu abubuwan saboda in muka shagaltu komai sai mun yi magana waye zai bayyana miyagun aƙidu ga al'umma don su nisance su wane ne kuma zai bayyana kyakkyawar aƙida ga al'umma don su bi ta yasa muna da wakilai a ko'ina kada ka ce a'a in abu ya faru ka ce wai ba a ji wane ya ce kaza ba ko ka ce alkanawi ba a ji ka yi magana ba ai wani ya yi magana ya wakilce ni ai ba dole a komai sai na yi magana ba ai daman ka yi magana akan wani abu ne wani ma can yayi to wanda yayi shikenan idan ka ji yayi ban yi magana ba wannan ke nuna na yadda shi yasa daga cikin dalilai na shari'a ma cikin aqsamul ijma akwai al-ijma'u sukuti al-ijma'u sukuti ka faɗa abu ya watsu kai shiru wannan ke nuna kai ma ka yadda kenan to shi yasa an wa'ansu sun yi magana no need kai ma sai ka fito dole sai kai magana ka ji wani ya bi ka ta kasa kai baka ce komai wato me zaka ce abu ya faru ya kamata ku fito ku yi magana to dole ni mun yi alƙawari da kai kan komai sai na yi magana ni ai duk mai bi na ma kuma duk wanda ya san ni in dai da gaske yana bibiya ta da ido na basira zai san cewa akwai abin da na fi karkata zuwa gare shi duk wanda yake bi na ni ya sani zai ga ban fiye tattaunawa gurin abubuwa da ya shafi rayuwa ko na duniya ko na kaza ba saboda wani bangare na kama
yanzu a misali ai an zo an kashe mana 'yan uwa, an zalunce su, an tayar mana da hankali, an zalunci iyayensu, an zalunci danginsu, wanda ko da a ce kaddara ba magana addini ake ba, kawai rayuwa ake magana, kai ka san hankali na mutum lafiyayye ba zai karɓi wannan zaluncin ba. Ballantana kuma mu da suke musulmai muna jin su a zuciyarmu, wani ɓangare ne namu, muna jin su a zuciyarmu, wata gaba ce daga cikin gaɓoɓin jikinmu. Haka addininmu ya koya mana. To amma in wani ya yi magana, kai ba lallai sai ka fito ka yi ba. Kuma irin waɗannan abebaɗan idan suka faru, waɗanda suke da alaƙa da karatu sai kun yi taka tsantsan. Cutarwa ne, an cutar da ku, amma wani zubin kai aka cutar, kuma da kai za a yi amfani a ƙara cutar da kai. Shi yasa sai ka yi taka tsantsan, saboda maƙiya sun kewaye mu ta ko'ina. Wani maƙiyi lokacin da ake ƙoƙarin a sami gyara, ko lokacin da ake bayyana damuwa, lokacin da ake bayyana rashin yadda, to shi kuma ta wannan hanyar zai ƙara bi, ya ƙara yin wata illar da tafi waccan. To kai da kake cikin guri wanda mutanen da kake rayuwa da su irin wannan ne, to wani zubin haka sai ka yi taka tsantsan. Amma ai ba hankalin da zai ɗauka cewa wannan abin da aka yi daidai ne. Ba maganar addini ba. Haka a matsayin mutum, kai dai ka san waɗanda suka yi musu wannan abin dabbobi ne. Kai dai ka san waɗanda suka yi musu wannan abin bai kamata a basu ba. Amma to iyaka wanda za ka iya, shi za ka yi. Ba sai ka fito ta ƙasa kana, ko ta sama kana kaza, kana zigawa, kana kaza, kana kaza, har wani ya je amfani da irin zantukanku ya zai cutar da wa'insu. Tabbas za ku nuna damuwarku. In kai ka nuna, ka ɗauke wa wancan, ba a ce kawai sai an wannan, a'a, ba a haka. Akwai wanda ya ce wai ni ban yi magana a kai ba. Ai na ce ba dole sai na yi magana a kai ba. Kuma wallahi ƙila abin da ke damuna ƙila ya ninninka na waɗanda ƙila waɗansu daga ciki suka fito suka yi wannan maganar. Ƙila ya ninninka. Akwai hanyoyi da yawa da za ka taimaka ɗan uwanka. Akwai hanyoyi da yawa da za ka bayyana damuwa game da ɗan uwanka. To amma haka ake raba aiki. Haka shi ma wannan da nake magana, wallahi ban so nayi ba, wallahi ban so nayi magana ba. Kuma wannan maganar tawa ba wai zan yi bane akan in tattauna issue din. Ba ni da buƙatar tattauna issue din. Cewa shugaba Abdullahi Balalau, abin da ake cewa kaza kaza, haka ne ko ba haka ba, ni ba wannan nazo yi ba. Ko a'a, cewa shi wannan kaza yayi, wancan da yake zaune a China kaza yayi, ba wannan nazo tattaunawa ba. Ni abin da nazo tattaunawa shine jan hankali game da waɗanda suka shagaltu, suka mai da hankali gurin taimakawa waɗansu wawaye, su karkatar da su daga kan wani abu wanda su suka ɗauko suna da tafiya, wacce wannan tafiyar ci gaba ne ga al'umma, ci gaba ne ga musulunci. To ba ka waiwaye ka tsaya kallon wawa, ka tsaya
baka ci gaba da wannan tafiyar ba, ya ɓata ma lokaci. Ya ɓata ma lokaci, kai kana da target, akwai inda kake so ka je. Kuma inda kake so ka je ɗin nan, addininka ne ya ce ka je. Za kuma ka ƙaru duniya da lahira in ka je. To shi kuma wancan wawa, wa'yansu yake wa aiki. Shi kuma wancan jahili, kwata-kwata ma bai san manufar zuwansa duniya ba. To yaya wanda da Allah bai san wannan ba kai za ka biye masa? Sai kaga wancan ya fito yana ƙoƙarin ba shi amsa. Sai kaga wancan ya fito yana ƙoƙarin kare shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, sai kaga wancan ya fito. Wanda irin wannan lokacin da za a yi ko in kula a ci gaba kawai a ci gaba. Ai in kare yayi haushi ya ƙara haushi, in ya ga ka ci gaba da tafiya ƙyale ka ai yake yi ai. Amma shi ɗabi'a ta kare in yi haushi to ya ga ka jiyo ƙara wani haushin zai yi. Ya ƙara ganin ka jiyo sai ya ƙara wani haushin. In ya ga ka tsaya za ka wannan to sai ya kai ma cizo. Ɗabi'ar kare kenan. Amma in kare ya haushi sai ka ci gaba ko waiwaiwa ba kai ba, to shi ya san haushin nan nasa ba inda za shi. Kuma abin akwai ban mamaki. Kuma wannan wallahi izza ce ta sunna. Ni wallahi wani yabo ne ma na ƙara ji a zuciyata game da Sheikh Abdullahi Balalau ma. Wallahi wani ƙara jinjina masa nake. Abin da yasa nake ƙara jinjina masa shine kallon waye masa abin. Kallon waye masa abin. Ai idan nagartacce, idan amintacce, mai hankali, mai addini, wanda ya san silar zuwansa duniya shine bautar Allah, ya kai ma hari, to kai kamata ya ka ji tsoron Allah ka waiwaya ka gani. Shin kai ne kai tuntuɓe ya kai ma harin? Shin kai ne kai ba daidai ba kai ma harin? Sai ka gyara. Amma in wani soko, wani jahili, wani wanda bai san inda aka dosa ba, in ya kai ma hari, in ka tsaya kana waiwayawa, wallahi kai ne ka ɓata kanka lokaci. Wallahi kai ka ɓata kanka lokaci. Wallahi. Kuma dama ka bashi, wallahi. Abun kuma da yake nema ya samu, wallahi. A gobe ma zai yi, wallahi. Amma da ya haushi sai ka rabu da shi kawai. Ni abin da yasa nace wani ƙarin wato jinjina ma na ƙare da yabo ga shi. Na farko saboda na yi mu'amala da shi, na san shi ne. Na san shi. Kuma dan dai ba ni da shige-shige ne. Ba ni da shige-shige ne. Kuma lokacin da muka haɗu a Ghana, mun yi da shugaba, zan je har ofis in na dawo. Mun yi da shi, mun yi da Sheikh Kabiru Gombe, zan je har ofis in same shi. Saboda bawan Allah da na zauna a hannunsa a Ghana, malamin da na zauna a hannunsa a Ghana, in dai su shugaba suka zo Ghana, to shi ke saukansu. Shi ke ba su masauki, shi ke kula da lamarinsu. Haka aminai ne. Lokacin da na zauna a tattare da shi, shi wannan bawan Allah Sheikh Muhammad Umar Jallo, Allah ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana, ban san abin da ya hango tattare da ni ba. Amma da shugaba ya zo, da shi da Sheikh Kabiru Gombe, ya kamo hannuna, ya zo ya haɗa ni da shugaba, ya ce Alkanawi in ya dawo Najeriya, shugaba a riƙe shi,
Alkanawi kaza kaza ya faɗa abubuwa, ban san abin da ya hango ba, wanda mun tattauna da Sheikh Kabiru Gombe kuma kawai yanda na ce ma ni haka Allah ya yi ni, ba ni da irin kutse-kutsen nan, na fi ganewa ina gefe, amma iya mu'amala da ni da wa'annan bayan Allah irin wancan ya zo yana magana a kansu wai in waiwa ina ba shi amsa, ai na ɓata a kaina lokaci, wala na ɓata a kaina lokaci. Kuma abin da zai baka sha'awa shine mutanen nan sai dai kawai ƙin Allah, sai dai kawai san shedan, sai dai kawai rashin kishin al'umma, sai dai kawai rashin kishin addini. Mutanen nan ko kuɗin suke karɓowa ba sai wa al'umma aiki, mutanen nan ko kuɗin suke karɓowa wallahi mu da wa'yancan su je su ringa ci daga su sai 'ya'yansu, wallahi gwara wa'yannan ɗin su karɓo mu ringa ganin su ne mana aiki wallahi. Yasa kwata-kwata ni ban ga wani abu ba ma da har za a zo ana cewa wai sai an bashi amsa, sai an waiwaya shi, sai an ɓata lokaci ana zuwa ana ta sharhi wai zai zuban masa da mutunci. Shi ya isa ya zuban masa da mutunci? Ai wanda zai zuban ma da mutunci to mai mutunci, wanda ya san abin da yake mai hankali, mai nagarta, shine in yayi magana a kanka zai zuban ma da mutunci. Amma duk wani wanda yake soko bai san inda aka dosa ba ma, bai fahimci duniya da addini ba, wai ka ce wai tsoron kada ya zuban ma da mutunci. To in kaga ya zuban ma da mutunci to wallahi a wajen wanda daman baka da mutuncin ne a wajensa. Kuma duk yanda wannan za a ce ka taka ruwa to zai ce ta da ƙura kai. Amma a wajen mai hankali, a wajen mai tunani, a wajen mai adalci, a wajen mai addini, wanda ya san abin da ya kamata, wallahi irin wa'ancan sokayen ba su isa su zuban ma da mutunci ba. Suna faɗi shaida suka yi ma nagari, suna sukanka jinjina suka yi ma. Iza atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamilu. Idan wanda yake tauyayye ba nagari ba zargina ya zo daga ɓangarensa, wannan shaida ne cewa ni ɗin cikakke ne, ni ba ni da tawaya kenan. Ai ya danganta da waye magana a kanka ai. Kisa wallahi tsayawa ma ai ta tattaunawa ko ana ƙoƙarin sai an kare Sheikh Abdullahi Balalau ko ana ƙoƙarin cewa wannan zai zuba musu da mutunci, su ne suke riƙe da mutuncin nasu daman iya yanzu. Wallahi Allah ne ke riƙe da shi. Kuma duk abin da za ka hango a zahiri kamar mutuncin zai zube lokaci ne. Ai ita ƙarya ba ta ɗorewa. bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ba zai ɗore ba, duk lokaci ne. Ni ban taɓa tunanin cewa in mutum ya yi aiki nagari ya tsarkake zuciya wai Allah ba zai kare masa mutuncinsa ba. Wallahi ni na gani a kaina, wallahi. Kai dai kawai yi ƙoƙari ka kamanta, wallahi sai Allah ya tsare ma mutuncinka. Kada abin nan da yake tasowa kake ganin alamun zub da mutunci ya ruɗe ka, wai har ka tsaya kana waiwaye cewa ga mutuncin nawa zai zube wai ka tsaya wai taro shi. Kai ne daman kake tarewa kanka. Ai ba kai kake tarewa kanka ba, kai dai kai aiki kawai. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kawai ku yi aiki, Allah yana ganin aiki. Shi yasa wallahi malaman da suka tsaya suna ta wani bayani gani nake ɓata lokaci ne wallahi.
kuma mu waɗannan mutanen ko karɓowa suka yi, mu muna ganin aikin da suke a ƙasa da maƙiyi da ɗan hassada da mai ƙyashi, wallahi zai musu shaida akan suna aikin nan. Kuma inda a ce ƙaddara ba sa karɓowan ma, duk dai da yake wannan ma ƙaddara ina yi ma ne tasliman jadaliyan, ana yi an karɓo, an saba karɓowa, tasliman jadaliyan nake yi, muƙaddara gaske ne. Duk da cewa mutanen nan suna da sana'o'i da suke yi, suka tsayi da ƙafafunsu, wanda ko maƙiyinsu yana shaida akan haka. To muƙaddara ma tasliman jadaliyan haka yake. Ba ma ganin aikin da suke yi ne? Muna gani. Ba ka ganin aikin da suke yi ne? Kana gani. Ba kwa ganin aikin da suke yi ne? Kuna gani. To wallahi mu su je su karɓo su wa al'umma, mu shi yafi su kyala wa'ancan ɗin su ci daga su sai 'ya'yansu, in ma suna karɓowa kenan. Bayan Allah nan su suka assasa wata sunna ta kula da marayu, yi musu ɗinkunan shekara. Bayan Allah nan su suke gina jami'a. Bayan Allah nan su suka zo da ci gaba na yin gidan TV. Bayan Allah nan su suke gina masallatai a gurare. Bayan Allah nan su suke rarraba kafofi da hannaye na roba. Bayan Allah nan a Abuja babban birni suka je suka yi tafkeken masallaci. Bayan Allah nan suka yi gida a Abuja tafkeke na saukan malama in sun je wa'azi. Bayan Allah nan su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza. To muƙaddara duk wannan abebaɗan sun yi ne da abin da suke karɓowa a wajen wa'ancan. Wannan abin babu amfanar ka kai a ciki in kana da hankali. Wallahi akwai abin da suke yi gwamnati ma ba ta yi, wallahi. To shi yasa ni ban ga wani abin tsayawa a ta tattaunawa sai mun kare su, sai an yi kaza, tun daga kare addini kuma sai a koma kare shakhsiyar wani malami. Kai ka isa ka tare shakhsiyarsa? Kai ka isa ka kare shakhsiyarsa? In dai Allah yake wa dan Allah ya, Allah shi zai jibinci wannan abu. Wakafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah shi zai yi ɗawainiyar wannan abu, ba ruwanka. Kuma shi ma ya tsaya wai yana cewa sai ya fito ya yi wani bayani. Wallahi in bayani 1000 zai yi ba zai gamsar da wanda yake da datti a cikin zuciya ba, wallahi. In bayani miliyan zai yi, wallahi a lokacin da ya gama mai shi zai ga cewa bai yi komai ba ma. Saboda wani abu ne na gilli, na hassada, na kyashi a cikin zuciyarsa. So yake wannan ni'imar ta gushe, in ta faɗi to shikenan hankalinsa ya kwanta. Amma duk wani bayani da kokarin kare kai da zai yi, da wani sharhi da zai yi, da kokarin kaza a lokacin da zai gama, a lokacin shi wanda yake da wani gilli ko hassada ko kyashi ko wata manufa zai ga bai yi komai ba fa. Haka kuma in zai ƙara ɗorawa, haka zai ƙara ganin bai yi komai ba, saboda ba wannan ke da bukata ba shi. To amma mu zo muna taɓata lokaci, wancan malami ka tsaya kana ai sai ka yi ƙoƙari ka kare Sheikh Abdullahi Balalau, sai ka yi ƙoƙari ka nuna wannan ai kaza. Ni akan wannan nake bayani, wallahi bai kamata ba, wallahi bai kamata ba. Kawai a ci gaba da gashi, a fita harkar nan kawai. Mu dai daman ba ma yin magana akan irin wa'annan abebaɗan. Kuma mu wani shashasha, wani zindiki ba zai zo abin da muke da yaƙini a kai wai ya zo mana da wani shakku ba.
shi ya samu yanda muka ɗauka cewa man sabatat thiqatuhu bi yaqinin la tazulu anhu bi shakki. Kawai mu abin da muka ɗauka shine ƙa'idar karatu. Man sabatat thiqatuhu bi yaqinin la tazulu anhu bi shakki, wanda nagartarsa ta tabbata da yaƙini mun sakankance saboda tajriba ta yau da gobe ta nuna shi waye, to wannan amintakar da yaddar ba za ta gushe da shakka ba. Wannan shakku ne cewa wai ya kawo kaza ga abin da shakku ne. Wancan ku nagartar tasu mun gamsu da ita, kuma shine asali istishabul asl muzami baqa'u ma kana ala ma kana bara'atu dhimma. Yanda kuma suke cewa al-muttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu, su ɗin bura'a ne. Sannan suka ne daga wajen kare, sai me kuma haushi ne daga wajen kare, sai me kawai sai ka zo ka ɓata bayaninka kana ta cewa sai ka gamsar da karnuka. Daga sanda ka tsaya gamsar da su za su ƙare ma wani haushi, a maimakon ka ci gaba da tafiyar ka to kai kuma ka tsaya sun ɓata ma aiki. Ai ka yi wa kare baka ji ba, kawai ka ci gaba. Kuma yanda nake faɗi wai za su zuban musu da mutunci, za su zuban musu da mutunci. In ka ga daman me shi ya ga wannan abu ya zuban musu da mutuncin, to asali daman ba su da mutuncin a wajensa, wallahi ƙarya yake yi. Asali dama akwai wani datti a zuciyarsa ne. Ai mu irin waɗannan ma malaman sai dai ma mu jinjina musu, saboda alhaqu ma shahida bihi al'ada'u. Shehu Mansur Kaduna ne fa ya zauna baya tare da su a aƙida, yazo yana cewa in dai kaga malaman izala sun je gurin kaza, yace sun je ne aiwa izala aiki, ba baya tare da su a aƙida fa. Yace in kaga sun je kaza, sun je ne su kawo ci gaba wa izala. Yace in kaga sun yi kaza kaza suke aikin kazan nan duk inda ka wannan, yace mu an ban mu da hayaniya, zikiri yace hayaniya kawai. Yace in kaga malaman nan namu a gidan gwamnati, yace me suka je yi, yan dariƙa kenan, yace sun je cin abinci. Yace sun je cin abinci, yace abin da suka je yi kenan. Wannan faɗan dariƙa ne fa yake faɗi, ɗan dariƙa ne. Kuma in kana da hankali ya kamata ka yi wa kanka tambaya, shin waɗannan malaman su kaɗai ne suke da alaƙa da gwamnati? In bayarwan ne su kaɗai ake bawa? Ka san dalili? Kawai abu ɗaya ne na fahimta. Ka san su ahli sunna suna da kishin al'umma, sa'annan kuma suna da kishin addini. To wannan yasa sai suke kutsawa cikin damuwan mutane. Su kuma irin waɗannan karnukan da ake turowa sun fi so waɗannan malaman su tsama hannunsu, sai ya zamanto cewa su karnukan nan suke ɗaukan ɗawainiyar al'umma, ragama al'umma, wata ajanda ce waɗannan karnukan. Kaga in suka tsama hannunsu, su kuma sai su shigo, sai ya zamanto yanzu su za a kalla. To ba wanda zai kalle ka sai wawa. Wa'ancan da kake so su tsama hannunsu, su mun ga nasu sun yi. Kai yanzu ba mu ganka ba fa sai ka zo za a gwada. To mu wawaye ne. Kila da za ka tashi illar mulkin Fir'auna za ka yi. Mu wawaye ne, kai da baka ma san ma inda ma yake ma ciwo ba.
za mu saki wayannan kai mu kama ka in ka rushe su? Ba ka da tunani, ba ka da hankali ma, baka san ma saiti, baka san me yake ma ciwo ba, mu mahaukata ne? To waɗannan wanda suke kishin al'umma su suke so su kakkaɓe ta hanyar turo karnukan nan. In suka zara hannunsu to wala ka ku zara hannunku, kuma wallahi ku ka zara hannunku, wallahi aka cutar da al'umma sai Allah ya tambaye ku. Wallahi ku zamanto mazaje masu tsayawa akan jarrabawar da Allah ya yi musu. Ku tsaya a manufarku. Karnuka suka sa kuka bada baya, wallahi summa tallahi aka cutar da al'umma sai Allah ya tsaye da ku. Wallahi gwara ku haɗe haushin kare, gwara ku haɗe cizon kare, gwara ku haɗe haukan kare. Ku dai ku ji tsoron Allah duk inda kuke, ku zamanto wakilan gaskiya. Ku ji tsoron Allah duk inda kuke, ku zamanto wakilan addini. Ku ji tsoron Allah ku dai duk inda kuke, ku zamanto wakilan jama'a. Ku ji tsoron Allah. Allah zai tambaye ku ranar alkiyama. Amma haushin mai haushi, wawancin wawa, cizon karnuka ya sa ku tsama hannunku, saboda karnuka ana turo su so suke ku matsa. Akwai wata ajanda. To wallahi in kuka ban nan, na farko dai ba ku ci jarrabawar da Allah ya muku ba. Ba ku ci jarrabawar da Allah ya muku ba. Don haka ba kwa tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. In har annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah bai yi irinsa ba kuma Allah ba zai ba, ala kulli fannin faddala Allah fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu faqad sasa insa al-khalqi turran wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka ahmad lam yusha wa la huwa yusha. Zai yi kaso wani ya kalle shi ya ce bai yi adalci ba, kai kake jira cewa kazami zai kalle kai ce kai daidai. Ka yaudar kanka ai, ka yaudar kanka ai. Amma hakan ya sa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tsaya da abin da yake yi wa Allah, ya tsaya waiwayo irin karnukan nan, ko dai ci gaba yayi da yi. Manzo Allah ci gaba yayi da yi. To kai in ka tsaya baka ci jarabawa ba. Amma wa'annan dole akwai su ai. Manzon Allah fa shi aka zarga fa, manzon Allah fa shugaban duniya da lahira, manzon Allah fa aka zarga fa, wanda yafi kowa gaskiya, wanda yafi kowa amana, aka zarge shi gurin amana fa. Sai kai ne yanzu kake jira kawai shikenan ai shiru kowa yu. To ai ka yaudari kanka. Shi yasa Allah kuka tsaya, Allah zai tambaye ku. Wayannan karnukan suna nan da yawa. Su wayannan karnukan suna nan da yawa, kuma kowa aikinsa yake. Ku yi aikin ku si nasu. Allah ya sa mu dace. Da haka gaskiya ina nasiha, mu shagaltu ga karantar da al'umma. Kada mu yi ta fitowa sai mun kara malam wane, sai mun kara sai an yi kaza an yi kaza. Duk wannan ba shi ba bane fa, ba shi ne mafita ba. Kare ya haushi ya ga baka tanka shi ba, kawai ka ci gaba da tafiyarka. Amma in kare ya haushi ya ga ka tsaya, to ƙara haushi zai. Haka shi ɗabi'ar kare take. Kuma in za ka ta jefa masa duwatsu saboda ya yi haushi ya haɗe ya yi shiru, to duwatsun duniya za su ƙare. Shi kuma kare bai daina haushi ba, saboda haka aka ɗabi'ance shi a kai. Haka ɗabi'arsa take shi. Ɗabi'arsa take. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin irin abin da fikira ne na khawarij. Wannan abin da wannan ya fikira ne na khawarij, kuma fikira ce wacce takan shiga cikin al'umma. Saboda daman al'umma suna cikin wani yanayi, ta haka khawarij suka yaɗa mummunan aƙidarsu. Ta haka khawarij suka yaɗa mummunan aƙidarsu. In ka ɗauka tun daga lokacin Sayyidina Usman, tarihi shi ke maimaita kansa.
sun ribaci al'umma saboda a'a wa'ansu abubuwa da ake ganin ga wani abu matsala ne sai suka ribanci al'umma ta wannan da suka tayi sai suka cimma manufarsu. Haka suke. Haka kuma 'yan boko haramun suka zo da suka ga ana ɗan cikin matsaloli wanda in an yi haƙuri akan wannan matsalar shi ya fi alkhairi da a yi yunƙurin janyo bala'i. Haka boko haramun suka yi, sai suka ringa suka suka ringa kai hari ga shugabanni. Daman kuma ana cikin matsala, yiwu sai al'umma suka ɗauka. Mu da suka zo ma nan Kano farko wallahi in 'yan boko haramun suka ɗebo bindigogi suna yawo a cikin unguwa ko suka je suka tashi police station, wallahi 'yan gari ne suka ringa cewa za mu bi ku suke ganin cewa uwa sun burge su, nan suke kallon uwa wani abu ne suke na sha'awa. Haka kuma suke. To haka irin wannan ɗabi'ar dama take, haka take kuma haka za ta ci gaba da yi. Fikira ce ta khawarij tun daga annabi Muhammad aka fara. Target wa shugabanni a ce suna cin amana, kuma shi me shi fa in ka bawa sai ya fi ɓera ɓarna, wallahi sai ya fi ɓera ɓarna. Shi yana gefe, shi kawai abin da yake hangowa can fa can haka zai ta hangowa. Haka ɗabi'arsa take. Kai dai ka ci gaba da yi, kai dai kai dan Allah kawai. Shi yasa wannan nasiha ce, irin wannan fitowar da ake fitowa ake yi cewa sai an wanke shugaba Abdullahi Balalau, ka ba koyar da al'umma, ka zo kana ta wannan shiri. Ɓata kanka lokaci kake yi, ɓata wa kanka lokaci kake. Tunda dai ayyukan da suke muna gani kuma ko makiya suna tabbatarwa ana yi, to sai me su je su karɓo mana.